Kamarsa ce da ni shan mai futuhati, abba ikilima ne ya yi mini balati, ya daɗe ni izini na yaban bushashati, ya rabu sada ne da na zama hujjati. An kai da shugaba Shehuzul Bushashati, shi dan futuhi ne na bal futuhati, ya rabu kai yabo ga Rasulu shugaba, adadin isar sabon ka ilahu ban ji ba, sako da ahalinsa da Fadima tuma, a cike da auliya da Tijjani hujjati. Barhama kullu ne, barhama sirri ne, hasken nabiyu ne, zahiri da gaibiyarsa ba za san shi ba. Kai da shugaba Shehuzul Bushashati, shi dan futuhi ne na abul futuhati, kuma kai da shugaba ya abul futuhati, wannan da ba kamar sa abul munajati, shi ne a shugaba ko cikin wulayati, ahmadiyar wani an ta shak futuhati. Abban ikilima ka ishe ni shugaba, abban ikilima kai ka zam uwa uba, abban ikilima inda kai ba za na faɗi ba, dubu kai da shugaba sirrin futuhati. Assalamu alaika ya Shehuzul Bushashati, assalamu alaika ya Shawwal Ashashati, assalamu alaika ya dan futuhati, ya shehi ce da ni na shigo mu yi munajati. An gaida shugaba Shehuzul Bushashati, shi dan futuhi ne na abul futuhati, Zulbushasha sai da kai, Zulbushasha baya kai, Zulbushasha sai da kai, Zulbushasha baya kai, sannu dan futuhati. Rahamar kaunu ne, sirrin futuhi ne, magajin futuhi ne, asalinsa gaibu ne a sirrin munajati. An gaida shugaba Shehuzul Bushashati, shi dan futuhi ne na abul futuhati, na sokatin ina haka Zulbushashati, na soka har na kai haka Zulbushashati, zan soka har a kai ni ga ƙasa wala ashashati, ciwo na sanka ne ka daɗe ni ba shoti. Jikan Rasulu ne ya dan futuhati, shi dan batulu ne kuma dan futuhati, kanin Arabiyu ne da Ali futuhati, sai da san ku za a kai 'ya'yan futuhati. An gaida shugaba Shehuzul Bushashati, shi dan futuhi ne na abul futuhati, Zulbushasha shugaba, Zulbushasha ya uba, Zulbushasha ja gaba, Zulbushasha ne gaba, Zulbushasha fardu ne,
zulbushasha kullu ne, zulbushasha haqqu ne, min ahmadu ne, zulbushasha ka isa, wallahi ka isa, zulbushasha ka isa, wallahi ka isa, wal ashasha jarumi ka sa maza gumi, tafi dai jarumi kankana haɗau ɗumi, dan isar ka